Lura da yadda aurata ya ke samun tangarda musamman sakamakon yadda wasu iyaye ke shishige cikin zamantakewar iyayensu ya sanya wannan kungiya ta shirya wannan lecture mai taken shishigin da iyaye ke cikin zamantakewar auren iyayensu. Malamai masu jawabai sun dau lokaci suna jawabi kan iyakan da iyaye ka iya sanya hannu cikin zamantakewar na auren iyayensu. A da dama iyaye su suna kallon menene mijin yake wa yarinya, daga nan ne matsalar ke tasowa. In miji ya sayi wannan sai ta kalla. Ina fadakar da ƴaƴan mata su yi biyayya ga mazajensu, su yi abin da ya kamata su yi yadda zai taimake mu. Rabiatu Umar Sodangi ita ce amiran wannan kungiya. Mun kan samu matsaloli irin waɗannan da yawa, mukan ji su gun mutane ko yayaye kaga sun zo suna kawo ƙara, mama na ta ce sai kaza, baba na ya ce sai kaza, kuma uwa ta ce ita wannan gida da za ka kai diyarta yayi kaɗan ba zai ɗauki kayan da za a saya ba, ire-iren waɗannan matsalolin. Ba magana ce ta shishigin iyaye a cikin auratayya na ƴaƴansu, wannan babban rikici ne da ke addaba aure a nan ƙasashenmu, kuma magana ce da lallai ya kamata a ce ana yin ta, ana fahimtar da iyaye, ana fahimtar da su ƴaƴa akan yadda za a samu zaman aure na musulunci cikin lumana. Kungiyar mata ta Almannar ta jima tana talfa al'umma wajen koya musu sana'o'i da kuma ba su ilimi kan zamantakewar aure domin samar da ingantacciyar al'umma mai dogaro da kanta. Ƙarshen rahoton kenan. Amazango, labarin NTA.